Duk lokacin da ka shiga cikin tsananin wahala da kuma damuwa, kar ka manta da abubuwan nan guda 7. Na ɗaya, ka tuna cewa jarrabawa ce daga Ubangijinka, wanda ya fi kowa son ka da ƙaunarka. Na biyu, ka tuna cewa Ubangijinka ya yi maka haka ne don ya kankare maka zunubanka ko kuma ya ɗaukaka maka darajarka. Na uku, ka tuna cewa an jarrabi annabawa da manzanni da salihan bayan Allah waɗanda suka zo kafin ka. Na biyar, ka tuna cewar rungumar ƙaddara kowace iri yana daga cikin ginshiƙan imaninka. Gwargwadon yadda kake rungumar ƙaddara, gwargwadon haka imaninka yake. Na shida, ka tuna cewar kowane tsanani yana tare da sauƙi guda 2, ga lada ga kuma yayewar tsananin. Na 7, ka tuna cewar Allah shine Arhamur Rahimin, mafi tausayin masu tausayi, kuma ya fi komai kusa da kai, kuma ya fi kowa tausayinka, kuma zai amsa dukkan roƙonka. Allah ka sanya wannan bidiyo ya zama sadaqatul jariya a gare ni da kuma iyayena da duk wanda ya taimaka wajen yaɗa wannan bidiyo. Ya Allah, ka yaye mana dukkan tsanani don hasken alƙur'aninka, don rahamar nan taka wacce ta yalwaci dukkan halittunka. Amin.